Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu sauraronmu, a yau za mu kawo muku tarihin jarumar Kannywood ɗin nan Akanen Bamenda. Akanen Bamenda sabuwar fuska kuma jarumar fim a masana'antar Kannywood. Jarumar ta kasance haifaffiyar garin Bamenda ne na ƙasar Cameroon, hakan yasa ake kiranta da Akanen Bamenda. Jaruma Akanen Bamenda ta fara fim ne a shekarar 2020 da shiri mai dogon zango, wadda fitaccen jarumin nan Adam A. Zango ya shirya yake kuma sakewa a manhajar YouTube. Akanen Bamenda ta kasance Fulani ce kuma haifaffiyar ƙasar Kamaru, wacce ke makwabta da ƙasar Najeriya. Ta yi karatunta na matakin firamare da sakandare a ƙasar kafin shigowarta Najeriya, domin ba da nata gudunmuwar a masana'antar shirya fina-finan Hausa. A cewar jaruma Akanen Bamenda, mai kallon shirye-shiryen Hausa tun ƙuruciyarta a lokacin da take a ƙasarta ta Kamaru. Hakan ne ya sa mata ra'ayin ita ma ta shiga masana'antar domin ba da nata gudunmuwar ta hanyoyi da dama. Jarumar ta samu nasarar shigowa masana'antar ne ta hanyar fitaccen jarumin mawaƙi mai shirya fina-finai kuma mai ba da umarni, Adam A. Zango. Hakan ne ya sa ake wa Akanen kallon ba wai iya burinta ta cika ba, ta shigo masana'antar nema da ƙafar dama, domin jarumai da dama waɗanda sun daɗe a masana'antar na da burin fitowa tare da jarumin Adam A. Zango, amma ba su samu daman hakan ba. Akanen Bamenda ta yi haɗakar shiri da jarumai da dama kamar su Adam A. Zango, Ummi Rahaf, Diamond Zara, Daddy Hikima wanda aka fi sani da Abale, Ummi Karama, Tahir Ai Tahir da sauransu. Jaruma Akanen tana da shagi a Instagram mai ɗauke da mabiya sama da 35,000 a farkon shekarar 2022. Mafi yawancin fina-finan da ta fito sun kasance shiri ne mai dogon zango, kazalika ta sha fitowa a bidiyoyin waƙoƙi da dama. Jerin fina-finanta sun haɗa da Inda Mata, Farin Wata, Sha Kallo da dai sauransu. Akanen ba ta da aure, sannan babu wani wanda ta sanar da shi a matsayin saurayinta daga ciki ko wajen masana'antar Kannywood.